Salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Malam mai takalmi ina wuni? Lafiya kalau. A ibada. Alhamdulillah. Adalla. To takalmi dai nake so, mai kyau amma kuma mai arha. Kai baka da matsala, duk takalman nan da ka gani masu saukin kuɗi ne. Zaɓi wanda ranka ya maka mu daidaita. To ba ni wannan shuɗin, shi nawa ne kuɗinsa? To wannan 5,500 ne kuɗinsa. Hai malam, jaka 27.5 kenan. A'a yayi tsada. Takalmi ne mai kyau ga ƙwari, zaka ji daɗinsa sosai. To zan baka jaka 10. Haba ɗan Fulani, na faɗi sosai ai in na siyar ma haka. To yanda za a yi, ka gane, ka ba da 5,000 jaka 25 kenan. To na gode, saka min shi a leda. You think say they wise? Na gode, sai an jima. A'a ɗan Fulani, kaga wani haɗaɗɗen takalmi, kai amma gaskiya ka iya zaɓe. Original ne wannan, bari ka gana maka wata 'yar dabara. Ka san yanzu muna dab da shiga damuna, kuma ka san duk yadda takalminka ya kai da ƙwari, ruwa sai ya lalata shi. Akwai ƙusa da gwam da muke sawa takalmi, ba damuna ba ko kogi za ka na shiga da shi ba abin da zai yi. To nawa ne kuɗin usar da gwam? Ba zai gagara ba. Na she nawa ne kuɗin naka? Kar ka damu, jira ni a nan, jira ni bari na je. Malam ka faɗa min kuɗin. Kai dai ka jira ni. To ya ka gani shaf har na gama maka aiki. Aradu kuwa, kai amma aiki yayi kyau sosai. Ai haɗin kauri ne maka, garanti baka da wata matsala yanzu. Nawa kenan malam? Babban aiki na maka. Na she nawa ne kuɗin aikin naka? To shi kenan ka bada 8,000. Oh my God! Ka ji wani zancen banza. Nawa na sayi takalmin? Dan kawai ka saka min usa da gwam sai ka ce in baka 8,000? Hauka ake yi? Kar ka raina min hankali mana. Lado fa ba gara bane. Ni za ka mai biri boko? Kai a jawo kalle na sama da ƙasa. Kar nake ganin ka. Nan da kake gani yanki na ne. Ko kashe ka ne ba abin da zai faru. Ba ni kuɗi na. Mazaje me ke faruwa ne? Wannan ƙaramin ɗan lawahan ne wai na masa aikin takalmi ba zai biya ni ba. Yalla bai sannan ku dai. Wato na su yi takalmi a wajen wanshan bawan Allah. Shi kuma wannan sai... Oh my God! Shi wannan sai ya ce na bashi takalmi da usa. Sai ya ce 8,000. 8,000 ba ragi ba ƙari. Saurara da Allah, Baleru yi masa aiki. You think say they wise? Yalla bai takalmi fa kawai na zo siya. Kai rufe mana baki ko na maka balli-balli. Dale shi haka Baleri, kai ware, mazaje ku zo mu zuba. Malam mai takalmi, wayan shan yan iskan sun kwashe min takalmi na da salulata. Ka san su ne? Su waɗannan dama haka suke, sun saba, wannan ba wani bakon al'amari ba ne. Amma yanzu ka san yadda za a yi, siyo wani takalmin amma wannan karan kar ka bi ta can, ka bi ta wannan hanyar. Oh, sorry, don't cry. Let me fuck up.